Ina muna subscribing sannan ku danna mana alamar kararrawa ta da zarar mun daura sabbin bidiyoyin mu za ku same su cikin sauki. Mun gode. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin mu na comedies da Hausa da sauran fina-finan Hausa da insha Allah. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Abalek tun da kaji shiru domin mu gana ciki mai kayan gado fito ka bani abin da annan a je shi duka sai na ciki. Kai jama'a wannan ya kwakwasa min gida tun da asuba haka yanzu haka ɗaya iskan gana lauje ya to ya kwance ni to ni ko wanda Allah ya ba ma ban gani ba. A'a mai rubutu zika Allah ya bani. Allah ya baka to ba ni ba ne da baka da wallahi ba ne da to kai ma baka ga wanda Allah ya ba ba. A'a mai rubutu ya ka nufi da ban wanda Allah ya ba ba. Masha Allah ai in yau Allah ya baka ka taimaki al'umma Allah ya baka. In Allah ya baka baka taimaki al'umma ba wallahi Allah bai baka dan dukiyar nan ba ta amfani gare ka. Ba ta idan ba ka da kai ma. To masha Allah. Wani na Allah ya ba. Ina lauje Gani mai rubutu. Allah ya ba Alhaji Aminu Aliyu Lamidon Nailwa. Nailwa? Lamido dai wannan kai ga ko ina ana wadi. To shi ka ko sai irin taimakon da Lamido kawa al'umma musamman in shigo garin jihar Kebbi. Ga misali wallahi in yanzu ya shigo tun da asuba har karfe 12 da Lamido taimako al'umma. Allahu akbar. Wanda zai yi suna Lamido ya taimaka mai da rago. Da sallar layya ya taimaka da rago. Da azumi ya taimaka da kayan azumi. Kai yau in an ka ce maka Lamido ya gane ka kana bukatar taimako wallahi Lamido taimako ka kai. Sai rubutu bari in tambaye ka. Ina jin shi wai shi Lamido dan ga dan wane fati na me ana haka. Ai Lamido ga da hakari. Fatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. In yau an ka ce masoyin Allah haƙi masoyin manzo haƙi. Wallahi Lamido son kai ka. Ba shi siyasa. Wallahi ba shi siyasa. Wallahi ko. Sannan in ya san ka in bai san ka ba wallahi taimako al'umma kai Lamido abubuwan da suka yi don Allah. Shi ba komi ba shi don haka mu fatar da muka Allah ubangiji ya ƙara ɗaukaka mana Lamido. Amin ya ƙara ba shi kwadin gwiwa ya ci gaba da taimakon al'ummar da ya saba. Amin mai rubutu. Sannan muna fatan Allah ubangiji ya sa 'yan siyasa su gano cewa yadda Lamido ke taimakon al'ummar musulmi haka ne kamata su fara su taimaki al'umma. Wallahi da an samu mai rubutu. Masha Allah. Kwana an kace kai hela. Wallahi kwana kai na sadaka. Allahu akbar. Ka sa abin daga jini na. Wallahi ai kai gado abi ne. Allahu akbar. Ina tabbata maka duk yadda kake ji ana bayanin Lamido na kira sadaka. Wallahi bai kai ba. Saboda baba ne yau in naira guda gare shi wallahi baba ne na sadaka ne. To ka shiga shi ba wanda ba shi da. To ya riga dogara ga Allah. Allahu akbar. Ai abinda Allah ya ce cewa in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wallahi mai rubutu. Allah ya riga ya riga kashe. To mu watar da muka Allah ubangiji ya ƙara ɗaukaka muna Lamido Nailwa. Amin mai rubutu. Ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da taimakon al'umman da ya tsara. Amin mai rubutu. To mai rubutu? Wani hanzari ba gudu ba. Ina jin ka. Yawwa. Matata tana da ciki kuma watan gobe saka ji suwa. Da haka in ta haihu sunan ɗana Lamido. Kai ina lauje? Gani mai rubutu. Ai Lamido sarauta ta. Wato shi Allah Lamido Nailwa. Allahu akbar. Ai abinda a suna ne Aminu. To ai mai rubutu. Suna ya samu. Wallahi suna samu. Akwai suna kamar suna Al-Aminu. Wallahi babu. Babban suna na. Wallahi babu. To shi aka da madana. Wallahi gaskiya na. Kuma sai na mai lakamin da Lamido. To ka koga wallahi yaron tun yana dan tun yana karmi ne fara sadaka. Allahu akbar. Wallahi kila da hado ne kace baba ga mota. To kai ne yanzu abin da za yi. Lamido to ka kai da gane gashi. To ka ce mai lauje. Lauje shi za mu ce ga Lamido. To insha Allah. To haka gani da shiga gida. Za mai rubutu sai ka yi to. To insha Allah. Mai rubutu. Lauje da uban kora. Mai rubutu. Kora ga doro lauje. Haka nake. Gaskiya Lamido ya burge. Hakikanin gaskiya yadda ni ana ban Lamido ga. To ba karamin alheri yake ba. Ubangiji muna roƙon Allah ya ƙara dawo ma Lamido. Matuƙa Allah ya buɗa ma taimaki al'umma su ji daɗi inda ranka su ce ka kyauta in ma ba ka ce